Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, assalamu ala ashrafil mursalin. Ma ba'ad, ɗan uwa kuna tare da ɗan uwanku almajirinku Abdoul Jalyl Fadar Yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayi saurare lafiya. Ni ba kowa ba, ba kowan kowa ba, kuma ban iya komai ba, kuma ban san komai ba, ban kai guda a mukami ba, kuma ni mai sabo ne, zunubi aiki na ne, amma mai nema ne, afuwar ka makagina, dan san ka ake sona. Manzan Allah mai kyawun daidaito, komai ya bambanto, haske ne da yake to, daga Allah shi ya fito, mai zance ba ƙarya, ba gaba ba baya, kowa nemansa yake, ni ma nemansa nike. Na fake da kai, na tsaya da kai, annabi maceci na. Akwai masu nema na, basu san da kai na fake ba, halaka ni suke nema. Ya manzan Allah, yarda ganin ka nake nema, mai jibiyan kake, mai sura miƙaƙƙe, jagora ne a sama, jagora ne a ƙasa. Ya manzan Allah, jagora mai girma, mai baiwa mai nema, mai Allah mai girma, yardar ka ake nema, in ka ce ba a'a. Ya Aminu sannunka, mai Fatima mai umma, mai kyautata al'umma, mai sunaye a sama, mai haske mai girma, ya manzan Allah. Rai da jikina na baka, labbaika Rasulallah. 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 Ya sarki ya mai mulki, Allahu Rabbi ka zan roƙa, karaban dubin natsuwa domin yaban mai Makka, kamar ilhama in yo yabo gun mai sanka, wato ga Muhammadu ya daha, labbaika Rasulallah. Allah ka yo salati, so adadin masoyan shi, alaye a sanya da su, har ma da sabban shi, Abubakar da Usmanu masu girma masu ƙaunar shi, gare su zaniyo koyi, labbaika Rasulallah. Sayyida ta Fatima, har abada ba zan bar ki ba, wanda ya so ki zan so shi, ai haka ya faɗa shugaba. Abida ki amshi sona, ki kai shi gun shagaba, ni na zo da ƙaunar ku, Muhammadu Rasulullah. Assalamu alaika manzo abban zara, assalamu alaika me tabkin kausara, assalamu alaika me kyawun gira, sallama ce nike maka Muhammadu Rasulullah. Rai da jikina na baka, labbaika Rasulullah.
shugaba. Annabi tausaya a gona don Allah in ga haskenka, samin nutsuwar zuciya Muhammadu Rasulullah. Duk abinda za a faɗa wallahi sai dai a faɗa, tintini ne ina son ka, kai ne dai ni za ni faɗa. Da hagir manka wallahi ya wuce a faɗa, annabi kai karimun ne manzo Rasulullah. Barka da zuwa mai kai ne cikin raina, tafakurin ka kullum nake da cikon hankalina, amma sai dai kash ba mai gane na biyuna. A lafiya shugaba sayyidina Rasulullah. Rai da jiki duk na baka, duk abin da kake so zan yi dan kai na zo duniya. Yabanka shine zanayi, zan ta faɗinka ko za a jefe ni duk wuya ni dai sai na yi. Ka san yadda nake ciki manzo Rasulullah. Annabi arzikin na raye har ma da matatte, annabi bin hanyarka wallahi dole sai an kiyaye. Mu dinga nura ko mun samu manzo fiyayye, kai ne nike nema labbaika Rasulullah. Al'insanul kamil da daban kai kake, sunanka ya cike ko ina mun gaza gane yadda kake. Sanin ka sai rabbana, girman ka kai daban ne yake. Uwa ku ban amsa wane ne Rasulullah. Muni in yi tare rabe yanka a ko ina ma ina so in dangare rabe yanka, wanda ko bayan raina a tuna da ni a begenka. Wannan shine burina Muhammadu Rasulullah. Da haka min afuwa nan ne zan sa aya, duk begen da na yi maka ka amsa min dangin biya. Ni ne fada ga kasiduna amin aziya, annabi kai nike kauna labbaika Rasulullah. Salati gun shugabana mai Makka, wanda ya zo mana da shirya mai haƙuri labbaika. Alaye a sanya da su har ma da sabon mai sanka, annabin rama Muhammadu Rasulullah. Ya Rasulallah, annabi ya Rasulallah, manzo ya Rasulallah, manzo ya Habibullah, manzo ya Nabiyullah, manzo ya Siratullah, manzo ya Naziyullah, manzo ya Naziyullah. Annabi ni ne na ma yabo, Samira ta yo amshi, mu dai fatanmu duk begen da muka yo ka amsa mana. Inde muna bege mu dinga jin sautin muryarka, annabi dan kai muke yabo, ba dan kai ba za mu soma ba. Annabi
annabi tausaya gunmu mu ganka rai ya samu sanyi, rai ya samu sanyi, annabi rai ya samu sanyi. Hadiyatin minni, hadiyatin minni, annabi hadiyatin minni ilaika ya rasulallah. Hadiyatin minni ilaika ya rasulallah. Rai da jikina na baka labbaika rasulallah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya kai Madina, Allah ya kara mana son Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin.